Wala nusa. Salamu alaikum. Kuma Randi ta fito wannan tacin da mun ai rama ne dai. Afuwan fatin tini na ajiye ki kina ta jira na banzu. Ai duk gagawar in gozo mata jira ayyuko. Gani na zo yanzu ne labarin ki. San magana da muke so. Sai kin ga. Dama babanmu ne ya ce ya turo gaskiya saboda shi ya ga wannan firan da kake yi ka zo bakari gaskiya ka turo a zo a yi. To shi Abba ya ce ya gaji da zuwan da nake yawan hirar da muke. Kawai turo a zo a yi magana. To shi Abban baki gaya mai har yanzu lot ɗin a daidaita su ne ki ɗauka ba? Eh? Ai ya kamata ki gaya mai halin da ake ciki. Har yanzu kama kama ake. Amma kuma sai ya ce in turo tunda Abban nan yana da hali ai na zama ɗan shi ne ma tunda ke ma yarsa ce kuma ke nake so sai ya taimaka mana. Kamar yadda ya ce yanzu kai kenan ka ma yin zuciyarsa kenan mahaifin na shi ne zai baka kuɗin da za ka aure ni? Ban gane me kike nufi da kai. To ya ina son ki. Abban kina da halin da zai taimaka mana mu yi aure mu ji daɗin rayuwa. Kuma ki ce dole kawai a bani gaskiya ban yarda da wannan tsarin. Yanzu kenan Bibi ko da auren muka yi kana nufin cewa shi zai rinka ci da mu kenan. To amma dai tunda dai ai mai nema na tare da samu in yana taimakawa laifi ne. Gaskiya ki ga mai wannan tsarin ne bai masa. Kawai ni gaskiya sai kawai kuɗi sake magana zan je in. Yayi.